wallahi duk duniya wani ɗa ya kasa annabi ya rikida wai a sifarsa ya fito a sifarsa. To annabi da bai fito a sifar su Abubakar da Umar bai fito a raƙumi? Malam idan kai mafarki ka ga raƙumi ka gani, amma ba manzon Allah ka gani ba. Amma ƴan uwa kuna fahimta? Da wannan malamai suka ce duk wanda yace yayi mafarkin ya ga annabi kuma ya saba masifofin da ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya gani ba, domin annabi ba zai rikide ya fito a babanka ba, annabi ba zai rikide ya fito a malaminka ba, zai fito maka ne a siffarsa, domin siffarsa ita ce mafi kamala. Duk wata sifa da annabi zai bayyana a cikinta to sifar ci baya ne ga manzon Allah, amma mu ne muke kwaikwayo mu yi ƙoƙari mu siffanta da waɗansu sifofinsa don mu ƙara daraja, amma ba shi ya fito maka a alaran ba. Yan wa kuna fahimta? To idan kun gane wannan gaban, yanzu annabin da bai bayyana a sifar limamin ku ba ya zo bayyana ma wani a mafarki ya fito mishi a babban raƙumi? Yanzu don Allah Muhammadawa waɗanda kuke da kishin annabi, kawai ka kalli raƙumi a ce in kai mafarkin kaga katon raƙumi annabi Muhammadu ka gani, don Allah in ba jin haushin malam lawan ba, wannan bai kamata ya baka haushi ba? Yanzu wannan bai kamata ya tunzura ka ba? Tsakani da Allah in uwa, a Hausance al'adar hankaka, mafi munin al'adar hankaka sata. Daga cikin ɗabi'u da halaye na hankaka, mafi munin ɗabi'un hankaka sata. Da wannan Hausawa suke mai kirari mai da ɗan wani naka. Duk wanda yake kiwon kaji ya san halin hankaka, duk wanda yake kiwon agwagi ya san halin hankaka. Ɗaya daga cikin sharrin hankaka shine satan 'ya'yan tsiyako na bayin Allah. Idan kan masallacin nan akwai hankaku da suke zaune a kai, duk eriyan anguwan nan ba inda wani tsuntsu zai sa kwai wayannan hankakun ba su je sun ɗauke wannan kwan ba. Da kaji ake hankaka mai da ɗan wani naka, da yawan mutanen mu sun ɗauka in ya ɗauki kwai ɗin yakan je ne ya ƙyanƙyashe, a'a yakan ɗauka ne ya je ya ruɓar da shi a cikin ɗakinsa. Idan ya ruɓe, ‘ya'yansa da aka ƙyanƙyashe sai ya fasa musu wannan baragurbin kwai ɗin suna ci. Bayi taɓa barin ƙoyaye na sauran tsuntsaye da suke kewaye da shi, bayi barin 'yan tsako na bayin Allah. Yanzu wannan dabban da a Hausance Hausawa sun yadda hankaka mummunan abu ne, ya kamata a siffata annabi da hankaka? Waɗanda suke kururuwa akan ya ɓaci annabi, wallahi ba wadda ya kai su zubar da kima da munanan maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu, ba wadda ya kai su munanan magana akan Allah, munanan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu yi magana akan na kwanan nan da ya faru. Ɗaya daga cikinsu yake ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallam hankaka. Yana siffanta manzon Allah, ya kira annabi hankaka, ya kira shi da waɗansu tsuntsaye. ‘Yan uwa don Allah mu buɗe zuciyarmu. Idan abin da muka fahimta nan shine daidai, Allah ya tabbatar da mu a kansa, ya kashe mu a kansa. Idan kuskure ne, Allah ya ganar da mu daidai. Don Allah ku buɗe zuciyarku. Ya siffanta annabi da tsuntsaye da yawa. Daga cikin tsuntsayen akwai hankaka. Za mu zo mu yi darussa kowanne ɗaya a cikin tsuntsayen da siffanta annabin, mu yi magana a kansa. Mu ɗauki hankaka. Dokto hankaka, ka ajiye maganan addini. A Hausance al'adar hankaka, mafi munin al'adar hankaka sata. Daga cikin ɗabi'u da halaye na hankaka
mafi munin ɗabi'un hankaka sata, da wannan hausawa suke mai kirari mai da ɗan wani naka. Duk wanda yake kiwon kaji ya san halin hankaka, duk wanda yake kiwon agwagi ya san halin hankaka. Ɗaya daga cikin sharrin hankaka shine satan 'ya'yan tsiyako na bayin Allah. Idan kan masallacin nan akwai hankaku da suke zaune a kai, duk ariyan anguwan nan ba inda wani tsuntsu zai sa kwai wayannan hankakun ba su je sun ɗauke wannan kwan ba. Da kaji ake hankaka mai da ɗan wani naka, da yawan mutanen mu sun ɗauka in ya ɗauki kwai ɗin yakan je ne ya ƙyanƙyashe, a'a yakan ɗauka ne ya je ya ruɓar da shi a cikin ɗakinsa. Idan ya ruɓe, ‘ya'yansa da aka ƙyanƙyashe sai ya fasa musu wannan bargurbin kwai ɗin suna ci. Bayi taɓa barin ƙoyaye na sauran tsuntsaye da suke kewaye da shi, bayi barin 'yan tsako na bayin Allah. Yanzu wannan dabban da a hausance hausawa sun yadda hankaka mummunan abu ne, ya kamata a siffata annabi da hankaka? Muhammadawa kuna ina aka yi wannan magana? Don Allah jama'a kun fahimta? Wannan ba a larabce ba, a hausance taken hankaka mai da ɗan wani naka. Ba wadda ya jahilci hankaka yakan saci 'ya'yan tsakon mutane da ƙoyayen sauran dabbobi. To yanzu wannan dabbar da take da wannan sifan ya kamata a sifanta annabi Muhammadu da shi? Me yasa ba mu ga kun yi zanga-zanga ba? Me yasa ba mu ga kun yi rubutu kun je gidan gwamnati ba? Me yasa ba ku ce za ku ɗauki mataki an siffanta annabi sallallahu alaihi wasallam da hankaka ba? Yanzu maganan malam lawan muninta ya kai a duba manzon Allah a ce mishi hankaka? To ka ajiye wannan a ɓangaren Hausa. A musulunce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamsun minad dawabi kulluhunna fawasik. Annabi ya ce akwai waɗansu dabbobi 5 dukkan su fasikai ne, tsuntsayen banza ne. Annabi Muhammadu ya faɗa. Daga ciki annabi ya ce al-gurab, akwai hankaka. Don Allah kuna fahimta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kamsun minad dawabi, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce akwai waɗansu dabbobi 5 kulluhunna, annabi ya ce duka 5 ɗin nan fawasi tsuntsayen banza ne, fasikai ne. Ya kirgo bera, kunama, mahaukacin kare, shirwa da hankaka. Yanzu a musulunce hankaka yana da rana? A hausance hankaka yana da rana? Yanzu mai kaunar annabi aka nuna annabinsa aka ce mai hankaka, an faɗi magana mai kyau? Amma yaya ba ku tada tsuminku akan Malam Mansur da ya ce ma annabi hankaka ba? Ko ba ku karanta hadisin da annabi ya ce hankaka fasiki ba ne? Ka je ka duba sharhan hadisin, malamai sun yi sharhan hatta nau'in hankakan da yake da wannan baki da fari din, ina shine irin hankakunmu. Ba ku karanta hadisin da annabi ya ce hankaka yana daga cikin dabbobi fasikai ba? Annabi ya ce ya qatulna fil hilli wal haram, ya halatta a kashe su a cikin harami da wajen harami. Ba ku karanta annabi ya ce hankaka fasiki ba ne? Kuka ce wa annabi hankaka? Ba ku iya rubutu akan wannan ba? Ba ku iya zanga-zanga akan wannan ba? Ba ku wasa makamankun da kuka wasa akan Malam Lawan akan wannan ba? Yanzu wannan munin zance don Allah ya kai ma wadda kuma yake ce ma wannan malamin Maulana ya zo ya daga jijiyar wuya akan wannan maganan in bakin Allah ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma hankaka. Ka ɗauke duk wani karatun addini a hausance aka ce hankaka, kirarinsa sai ya ce me da ɗan wani naka. Yanzu ya kamata wannan dabbar a siffanta manzon Allah da ita? To ina tsuminku yake ku Muhammadawa? Ina son annabin yake? An siffanta annabi da wata dabbar da take kwashe 'ya'yan kajin mutane. Yan uwana kuna fahimta?
akwai ɗayan alkarmawi yake cewa idan ka yi mafarki ka ga katon raƙuni to manzon Allah ka gani. Idan ka yi mafarki ka ga katon raƙumi ya ce annabi ka gani. Man jarumi bari ka ji yadda abin yake. Shi manzon Allah wallahi duk duniya ba wadda ya isa annabi ya rikida a siffansa ko a mafarki. In uwana kun fahimta? Manzon Allah duk duniya ko a mafarki kaga sifar sayidina Abubakar aka ce ma annabi ne ba annabi. Domin Abubakar ya kasa annabi ya shiga sifarsa. Ban sahir kun fahimta? Wato shi annabi shakundum ne. Ba ta inda wallahi ko mala'ika annabi bai zai fito a sifarsa. Allahu akbar. Barra ibn Azib yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi waj'an wa khalqa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyan fiska, shine mafi kyan diri da halitta. Wallahi duk duniya ba wanda ya isa annabi ya rikida a sifarsa. Saboda shine shakundum. Shi annabi sai dai a ce sayyidina Ali na kama da shi, to an ƙara ma sayyidina Ali daraja. Sai a ce Nana Fatima tana kama da shi, an ƙara mata daraja. Sai a ce Hamza yana kama da shi. Duk ɗage wandunan mu da muke ba muna so mu yi kama da shi bane? To shi kai ka kasa, shi kuma ya kwaikwaye ka yi kama da kai. Amma kun fahimta da kyau? Kun fahimta da kyau? Tun kan a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ba da labarin manzon Allah cikin littattafan da suka gabata. Abdullahi bin Salam da Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, yace waɗanda aka ba su littafi sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar yadda suka san ƴaƴan cikin su. Abdullahi bin Salam yace ni na san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da yadda na san ƴaƴan ciki na. Yace domin ƴaƴan ciki na ina sanin su ne bayan an haife su, shi kuma tun a karatun littafin mu na san shi, na san sifofinsa. Tun annabi na yaro waɗanda suka karanta sifofinsa a cikin attaura da linjila suna gamuwa da annabi sukan gane wannan shine annabin ƙarshen zamani. Shi bai canza ba, ba zai kuma shiga kalan wani ba, bai canza ba kuma ba zai shiga kalan wani ba. Shi ɗin nan da aka ba da labarinsa shi ne a haka ya girma a cikin kamalarsa, a haka ya rayu, a haka ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jama'a kuna fahimta? Shi yasa Muhammad bin Sirin idan ka ce ka yi mafarkin annabi sai ce to ka zo in tambaye ka yaya ka gan shi. Idan ka zo da wani kwatance yadda ba haka annabi yake ba sai ce ba annabi ka gani ba. Saboda annabi ba zai canza ba zai kuma rikida a sifan wani ba, domin shi wani ya kasa ko a mafarki annabi ya fito a sifarsa. Saboda haka idan ka yi mafarkin annabi a mafarkin sai ka ga limamin juma'anku ba annabi ka gani ba, domin limamin juma'anku ya kasa annabi ya fito a sifarsa. Jama'a kun fahimta? Allah ya ji kan Professor Zubairu Abubakar Madaki ya ce idan ka yi mafarki ka ga wani baki dogo mai furfura da saje ya ce buruntum ka gani ba annabi ka gani. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan mutum ya ce ya yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to sai ya fito a yarda sifofin manzon Allah yake, tafiyarsa, girman jikinsa, yanayin cin abincinsa, kwanciyansa, dariyansa, murmushinsa, kalan jikinsa, tsayin gashinsa, furfurarsa, komai yana rubuta a cikin littafi. Mu inda za mu yi kiliya da manzon Allah wallahi da mu gani shi. Jama'a kun fahimta? To inda nake so na kai ku, wallahi duk duniya wani ɗa ya kasa annabi ya rikida wai a sifarsa ya fito a sifarsa
to annabi da bai fito a sifar su Abubakar da Umar bai fito a raƙumi? Malam idan kai mafarki ka ga raƙumi ka gani, amma ba manzon Allah ka gani ba. Amma ƴan uwa kuna fahimta? Da wannan malamai suka ce duk wanda ya ce ya yi mafarkin ya ga annabi kuma ya saba masifofin da ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya gani ba, domin annabi ba zai rikide ya fito a babanka ba, annabi ba zai rikide ya fito a malaminka ba, zai fito maka ne a siffarsa, domin siffarsa ita ce mafi kamala. Duk wata sifa da annabi zai bayyana a cikinta to sifar ci baya ne ga manzon Allah, amma mu ne muke kwaikwayo mu yi ƙoƙari mu siffanta da waɗansu sifofinsa don mu ƙara daraja, amma ba shi ya fito maka a alaran ba. Yan wa kuna fahimta? To idan kun gane wannan gaban, yanzu annabin da bai bayyana a sifar limamin ku ba ya zo bayyana ma wani a mafarki ya fito mishi a babban raƙumi? Yanzu don Allah Muhammadawa waɗanda kuke da kishin annabi, kawai ka kalli raƙumi a ce in kai mafarkin kaga katon raƙumi annabi Muhammadu ka gani, don Allah in ba jin haushin malam lawan ba, wannan bai kamata ya baka haushi ba? Yanzu wannan bai kamata ya tunzura ka ba? Tsakani da Allah in uwa, idan har kishin ka na annabin kishi ne na gaskiya, ba kuma tsana ce ka sa wa malam lawan akan maganarsa ba, yanzu wanda ya ce in ka yi mafarki ka ga katon raƙumi annabi Muhammadu ka gani, don Allah wannan bai taɓa ka ba? Bai taɓa maka zuciya ba? Yanzu wannan bai kamata ka yi zanga-zanga a kansa ba? Yanzu wannan bai kamata ku yi rubutu ku kai gidan gwamnati ba? Yanzu wannan bai kamata ku ɗauki mataki a kansa ba? To inda za ka gane abun son zuciya ne da ɓangaranci, amma in dai ɓacin annabi ne wadda ya faɗi wannan, kuma duk to bari ka ji, kaga yadda muka yi maganan hankaka, duka dabbobin nan za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya da suka siffanta annabi da shi. Kaga shi raƙumi Allah ya kore mana shi, wal kaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Allah ya halatta mana mu ci mu yi kaza, to amma mu koma wajen daraja. Idan har akwai wani dabban da yake da daraja wadda zai bayyana a matsayin annabi, ba raƙumi ba. Kuna fahimta? In har akwai wani dabba da in ka gan shi a mafarki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gani, wallahi ba raƙumi ba ne. Shi fa raƙumi inda ake tara su a ajiye su, ko sallah abun annabi ya hana. Kana fahimta masu girma? Inda ake ajiye raƙuma wajen ka je ka yi sallah annabi ya hana. Ya tabbata a cikin hadisi annabi ya ce fasallu fi marabibin gana, ba laifi ku yi sallah a wajen zaman awaki da tumaki. Sai ce wala tusallu fi a abanil ibil, kar ku kuskura ku yi sallah a inda ake ajiye raƙuma, fa innaha khuliqat min ash-shayatin, don an halicci raƙuma ne daga shaytanu. Yanzu in annabi zai bayyana sai ya bayyana a raƙumi? Allahu akbar, Allahu akbar. Magana ta Allah, ka kalli raƙumi, ka kalli sifar raƙumi, ya kamata ya fito a manzon Allah? Annabi ya ce kowane tozo na raƙumi da ka gani akwai shaidani a kai. Ya kamata annabi in zai fito a sifa a mafarki na wani dabba ya fito a raƙumi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusallu fi mabarikil ibil, kar ku kuskura ku je ku yi sallah a inda raƙuma suke zama, fa innaha min ash-shayatin, don daga shaidanu suke. Yanzu in akwai abin da za a kamanta annabi da shi, ya kamata a kamanta shi da raƙumi? Yanzu don Allah wadda kuke maganan nan, don Allah waɗannan kalmomi na siffanta annabi da raƙumi, don Allah bai taɓa ku ba?
don Allah ce ma annabi hankaka bai taba ku ba yanzu don Allah abinda malam lawan tarawi ya faɗa shine ya taba ku yanzu shine zai sa ku dauki makami yanzu a taba annabin akwai dan gata a wajen ku amma don Allah kuna fahimta in uwa idan fa kazarka ta kyankyashe ƴaƴanta kai kanka in ka daga ido kaga hankaka a sama ba za ka bar wajen ba yanzu don Allah ya kamata a siffanta annabin rahama da hankaka amma yanzu wannan bai taba muku rai ba sai na malam lawan taran yanzu cewa da alkarmawi ya ce idan ka ga katon raƙumi to annabi ka gani don Allah bai taba ku ba yanzu 'ya'yan tumaki da malam lawan ya faɗa shine taba ku mu je gaba